zuciyata ta kaɗi na gaza motsa jini sosai. Jihar Borno, jama'ar Borno, a cikin Borno, jama'ar Maidugurin wanda ke magana Borno. Dama ƙasa ana yanayin duba-duba, ga matsalar su ta Boko Haram bata shuɗe ba. Kasuwa ta yi gobara a jihar ba su warke ba, sai ga ambaliya ta ruwa ba su shirya ba. Wannan jarabawa na da yawa ba mu kosa ba, ba daga yaro ba har ma babba, amma ban san komai tsanani da sanin ramba. Ba mu mance ba, ba ma ki roƙon Allah ba. Inda mazi yayi yawa duk tabbata nan gaba sai sauki. Jama'ar Borno, Ku yi haƙuri da jarabta nan gaba kwai haske. daga Allah ne, in tsanani ya yawaita gaban shi akwai Na sauki. ce jama'ar Borno ku yi haƙuri da jarabta nan gaba sai haske daga Allah ne. Tsanani ya yawaita gaban shi akwai sauki. Ayar ba'alin lubayiri da nanata. Sarkin sarki, Sarkin sarki shi ɗaya ne a fahimta ta. ya sako sauki. A hannun ke da hanyar ikonsa mujajanta da jihar Borno. Jalla wa'azza ka saba ayinka cikin sauki. Jama'ar Borno, Ku haƙuri da jarabta nan gaba sai haske. daga Allah ne, in tsanani ya yawaita gaban shi akwai sauki. Matsalar ga ta Boko Haram ba ta shuɗe ba. Talakawa, Ga ta ban su na gobara a garin bai warke ba. talakawa, Kuma ga ambaliya ta ruwa ba su shirya ba. A talakawa. haɗin kenan yarda ya so haka zai yi ta bara gwanin sarki. Jama'ar Borno, Ku yi haƙuri da jarabta nan gaba kwai haske. daga Allah ne, in tsanani ya yawaita gaban shi akwai sauki. Jama'ar Maiduguri kowa na da kokawa. Talakawa, Mata da maza a yara sun gaza zaunawa. talakawa, Ciki da wajen kasar mu suna jajantawa. talakawa. Wayo wayo ni ya sai na ga yara ƙanana babu kuɗi.